26 ga watan Nuwamba 2008, Mumbai. Karfe 9:44 na dare. Wasu mutane biyu da ba a san ko suwaye ba sun bijiro zuwa tashar Chhatrapati yayin da suka fara harbi. Har na tsawon yini 3 da dare 3, an durƙusar da birnin Mumbai har zuwa ƙasa. Yayin da 'yan ta'adda 10 waɗanda suka samu horo daga Lashkar-e-Taiba suka aiwatar da farmaki mafi muni akan doron ƙasar Indiya, yayin da suka mai da birnin Mumbai zuwa filin yaƙi. Duk wanda kuka gani ku harbe shi, lallai dole mu sa tsoro a zukatan makiyanmu, ta yadda a ƙarshen wannan al'amari gaba ɗaya duniya za ta razana. A ƙarshen wannan farmaki, mutane sama da 160 ne suka rasa rayukansu. A jikin wasu gawawakin an ga alamu an gana musu azaba kafin a kashe su. Bayan shekaru 7 an toshe ramukan alburusai da suke jikin banguna. Gilasan tagogin da suka farfashe duk an mai da su. Amma raunukan da aka yi ga zukatanmu suna nan ɗanye shar, domin mutanen da suka shirya wannan farmaki suka tabbatar da shi, sannan suka raunata alfaharinmu suna can suna bacci cikin kwanciyar hankali da farin ciki yayin da suka yi nesa wa komar Indiya. Shekara ta 2015. Chicago a ƙasar Amerika. Haba! Me matsalar ka ne malam? Me matsalar ka ne? Sa'insa na tuki hakan ya yi sanadin an turo wani mutum daga saman gada zuwa cikin ruwa mai gangara. Abin ban mamaki shine har yanzu 'yan sanda ba su samu wannan mutumi ba. A sannu za mu ga yadda hakan za ta shafi zaman kotu da ake yi da wanda ake ganin shi ya tura shi. Na gode mai shari'a. Kara mai lamba 06 Chafa 505 jihar Illinois ke karar Jude Rosario. Hukunci. Idan nace ku tsaya sai ku tsaya ku juya ku fuskanci teburi. Ku tsaya. Mu tawagar alƙalai mun kama wanda ake tuhuma. Leban sama, na ƙasa, daga harshe. Da laifi. Juya!
watanni 6 baya. Ga fasfo ɗinka ne, ga katinka na shiya, ga katinka na zaɓe, sai kuma wannan sabo ne, katin adar, ga waya nan, sannan kuma wannan kuɗi ne. Ka dai rike komi. Zan shiga ta cirai sannan zan hau doguwar mota zuwa Lakinpur. Zan zauna a Lakinpur na tsawon wata 2, sai in hau jirgin kasan Je'uri. Da zarar na isa can sai kunna wannan waya, daga nan kuma za a bani sauran umarni. Sai kuma me? Kuma banda soyayya da budurwar Indiya. Da kyau yaro, je ka. Yawa to ya kai. Musa Hamid mazaunin Kwaita da ke kasar Pakistan, mahaifiyarsa ta rasu lokacin yana da shekara 8. Ba tarihin ahalinsa nake bukata ba, ke kaga gundarin magana. Bayan an matsa shi ya bayar da masaniya akan cewa kungiyar Lakshari Teba tana shirin sake kawo farmaki. A ina? Shi ma bai san wannan ba. Ya sani, ku ci gaba da matsarsa. Yallaɓai mun gana masa azaba, iya azaba. Na tabbatar inda da gaskiya sani da ya gaya mana. Yallaɓai. Yallaɓai ko da mun samu nasarar tare wannan farmaki, ta ya za mu tare na gaba? Waye wannan? Samid Mishra, sabon mai taimakawa daga hukumar NTRO, na yi maka batun samayi. Yallaɓai za su sake kawo mana farmaki, ba za su daina ba kuma. Haka za su ci gaba da yi, ba za su daina ba har sai sun ga cewa sun cimma galabarsu a kanmu. Domin koda sono ne za su yi ta kawo mana farmaki, ba ma taɓa yin komi. Karkari sai dai mu dakatar da wasan cricket. Yallaɓai yana da wata shawara, kuma ta wannan hanyar za mu dakatar da su gaba ɗaya. San ba za mu iya haka ba. Yallaɓai inda Amerika za ta iya, muwa mai zai hana mu iya. A gwamnati babu wanda zai yarda ya rataba hannu a yi wannan al'amari. Amma yallaɓai ai ba sai an gaya wa gwamnati ba. Kai wai ina ka samu wannan mahaukacin yaron ne? Me zai hana yallaɓai? Saboda mu ba Amerika ba ne. Roy, wai so kake ka tada wani yakin ne ko yaya? Wannan farmakin ma da sun samu nasarar kawo mana, dole da sai an je yakin. Kai ma yanzu kenan ka fara magana kamar waɗancan shashashin? Masu hawa Facebook suna ihwa-ihwan cewa kawai mu je yaƙi, kawai mu je yaƙi. San ba za mu sa rayukan miliyoyin mutane a hatsari ba don mu ɗau fansar ɗaruruwa. Yalla bai na roƙe ka kai magana da Prime Minister. Wannan zaman namu ya zo ƙarshe. Mai da ni can ofis. Duk wani abu da za mu tattauna a ofishin nan kada wani ya maimaita shiga abokin aikinsa, mahaifinsa, matarsa, 'yar uwarsa, aminansa, kai hatta makaransa kada ya ji labari. Kun fahimce ni? Eh labai. To mu kafta. Yallaɓai, wannan fa harkar kasada ce. Da wuya tawaga da za a tura wani ya dawo a raye. Ba tawaga za a tura ba. Ni ma abin da nake tunani kenan yallaɓai. Da kai wani ne wanda kake tunani a ranka? Dole wani mara hankalin za mu samu. An yi sawoyi 3 kuwa? Kwarai kuwa. Yallaɓai, wannan rukunin 97 ne. Yana rayuwa ne tare da iyayensa. Ina. Baka turo min kundin yankin arewa ba. A'a. Hallau ma na tura bukatar jami'in soja. Wannan ma ba zai ba. Da Allah kai sauri, ka dauki lokaci da yawa. Wannan ya fice sosai, zai dau hankali da yawa ba gaira ba dalili. Wai so nawa ne kake so in dinga tuna maka? A'a. Ka turo min waɗannan kundaddakin sirrin da sauri dan Allah. Wannan kuma Satyajit Bagga. Ka turo kundaddakin jami'an sirri. Lallai na samu zuwa gobe. Wannan ma bai ba. Ga waɗannan zaɓin 3 zuwa 4. Wannan ya tsufa da yawa. Gaskiya fa mun dade sosai. Mun kusa kuwa? Ina ga ta nan ne. Wani adireshin san babu shi. Duka shafuffukan babu wasu bayanai a ciki fa. To yanzu me kake so na yi da wannan? Ba ka yi aikin ka fa. Kai wannan ma ya tsufa sosai. Yallaɓai wannan baya da fasfo, baya da lasisin tuki, sannan baya da katin ɗan ƙasa. Baya Facebook, baya Twitter. Yallaɓai a takarda ma ba kundinsa. Kamar dai wani fatalwa yallaɓai. Waye shi? Yallaɓai na ce fatalwa. Ina nufin shi waye?
Oh, yallaɓai wani bayani guda ɗaya ne kawai akan shi a yanar gizo-gizo. Tsohon bayani ne kuma ko hoto ma babu. Yallaɓai ba don yar wannan matsala ba sai in ce shine fi dacewa. Yar matsala? Ai wannan babbar matsala ce. Amma yallaɓai a gani na hakan shine yasa ya dace 100% da aikin nan. Yallaɓai ka yarda da batuna. Wannan shine jami'in mu. Daniel Khan. Halo yallaɓai ya ƙi amincewa fa. Kamar ya ƙi amincewa, ban tura ko je mai nisa haka dake ce muku ku kama hanya ku dawo ba. To yallaɓai za mu sake jarabawa. Za mu biya ga ko nawa kake bukata. Me kuma zan yi da kuɗin ku? Ina amfanin baɗi barai. Bana muradin na zama wanda ya fi kowa kuɗi a cikin makabarta. Da Allah kar ku ɓata min lokaci. Bana buƙatar kuɗin ku. To kima fa. An kore ka daga aikin soja bayan an raba ka da duk wata kima. Ya kake gani idan aka baka damar dawo da kimar ka wacce ka rasa? Yalla bai yanzu fa ya fito keke da keke nuna mana ba zai yi ba. Me ya ce wai? To yalla bai yanzu me abin yi? Shikenan ba komai ina zuwa. To yalla bai. Wai wani shashasha ne ya bayar da wannan shawarar? Idan na ce ka bani yara guda 10 sannan su zama jahilai yan zaune gari banza da waɗannan kaɗai zan yi haɗa tashinar da za ta ɗaga wa gaba ɗaya ƙasa hankali da ba ai hakan ba shi ma zaka ce shashanci ne tabbas da haka zaka ce yin labai amma kaga ai an aiwatar da hakan in dai har jahilai 10 za su iya yin haka to mu me yasa ba za mu iya ba Su jahilai ne ba ni ba. Mahaifinka Kanal Usman Khan tun yaushe ne rabon da ku yi magana da shi? Kai tunani farin cikin da zai yi idan ya sake ganin ka a rundunar sojan Indiya. Idan har kai wannan aikin to da ya maka alkawarin cewa za a mai da kai aikin soja cikin karramawa, kana a mai da kai matsayin da kake kafin a cire ka. Za su ci gaba da kashe mana al'umma. In dai aka ce haka ba za a daɗe ba kasashen mu za su fara yaƙi. To ai wannan abin da kuke so a yin shi ma yaƙin zai janyo. Ba zai janyo ba. Idan har aka samu to su tai kamar hatsari ne. Su fa ba shashashu bane. Ba za a jima ba za su gane hannunmu ne dumu-dumu a ciki. Ni tabbas ina so san cewa mu ne muka yi. Abin da ba na so shine su samu hujjar da za su tuhume mu da ita. A idan sauran duniya ya kasance hatsari ne ya afku. Kaga Daniel mu fa ba ya zama farmaki al'ummar kasar Pakistan bane. Kawai so muke maga bayan wa'ansu 'yan ta'adda. A shekaru 10 da suka wuce, 'yan Pakistan 50,000 ne suka rasa rayukansu. A zub da jini irin wannan. Dole mu ɗau fansar 26 ga watan 11. Saboda haka da zarar ƙungiyar lashkar ta fahimci sakamakon kai mana farmaki, nan gaba idan suke tunanin kai mana za su sake tunani. To amma me yasa sai ni? Zan gaya maka gaskiya Daniel. Ga irin duniya kai baka. Ta yadda in kai tafiya wata 2 wata 3 baka nan, babu wanda zai gane. Sannan ma idan ban dawo ba, haka ma ba wanda zai gane komi ba. Ni da kai mun san cewa wannan aiki ne mai wahala, kuma mun san cewa ba za ka samu lambar yabo a kai ba, haka zalika ba za a buga hotonka a jarida ba, domin babu wani wanda zai san me ka je ka aikata. Saboda wannan aikin gaba ɗayansa babu shi. Fasfuna, tikitai, waya, da wannan wayar kaɗai za ka yi kira, domin zaren sadarwa ta zai bi ta wata ƙasar da bata ci gaba bane kafin ya zo wajenmu. Abinda ma ya fi kawai karka kira mu, domin ban ma san ka ba. Kudi, katina, mabudan akwati. Sannan, tikitin wasan gobe, za ku haɗu da na watsa can. Mutum 30,000 ne a nan. Idan har yana nan wajen kwana 2 gare mu domin mu samo shi. Ke ce Nawaz? Kashi 10 cikin 100 na kujerun da suke nan na bangaren masu shan taba ne. Yana shan taba sosai. Na fi ganin cewa yana nan bangaren. Me yasa kake so na gano shi?
Hukumar Ro tana shirya sabon kundi na mutanen da ke da hannu a farmakin Mumbai. Kamar yadda kika sani, hoto guda ɗaya ne akwai na wannan mutumi, kuma hoton ma tsoho ne. Shi ne wancan? A'a. Kin san fuskar sa ko yadda ya kamata? Ai ba wanda zai ce ma ya sani. Ni ma so ɗayan taɓa ganin sa. Bayan wannan lokacin ya ji an sauya masa fuska. To kenan wa muke nema? Kar ka dawo. A bisa rahoton fikira da muka samu, fuskar bata canza sosai ba. Tsaya! Dakata! Ya dai, me faru? Menene? Zola yana ta nan kusa. Koyaushe kafin ya sha taba sai ya karya rariyarta. Me yake yi? Ki tashi mana da Allah. Duk yadda aka yi akwai rariyoyi irin wannan a cikin Kinga, mazukar ku saki fito. Dan dai kawai na Da gani. Allah, ina da aikin da zan yi ne fa. Wai me take yi ne wannan? Ni na kasa gane. Wai, me kike yi ne wai? Da Allah, ko zaki? Jama'a! Me kike yi a London? Za mu iya mai da hankali akan abin da ya haɗa mu? Ni mai ba da shawara ce ta fannin tsaro ga kungiyar Darkwater, kamfanin 'yan kasuwa ne. Na kai kayan bukatu da ba da tsaro da kuma ba da horo a wajajen da ake yaƙi. Gawa. Ga waɗanda za su iya biyan farashinmu. Me alaƙa ki da hukumar Ro? Me yasa ke taimako na? Fan 10,000. Idan na nuno shi, shikenan na ci kuɗin. Fan 10,000. Kenan za ki iya saya min abin sha. Ina ga shi ne wancan. Keke da can. Bari mu je. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan jarabawa ce ga mutanenmu. Na yi farin ciki a bisa taimakawar ku.